Assalamu alaikum, ni ne Malam Habibu Hausawa Sabon Titi da ke Hausawa unguwar Mazare layin Alaisharu. Ni sana'ar gini nake yi. Gaskiya lokacin da ina sharaɗa, mai gida na Amadu Bala ɗan kirki shi ne yake in na je makaranta idan na dawo shi kuma sannan sai ya ce zo mu tafi aiki. To tun ina zuwa ina ƙi wani sa'in mahaifina yake mun faɗa na dinga binsa, to shi ne wani sa'in in na dawo Asabar da Lahadi sai na dinga binsa, da daɗi da babu daɗi haka nake zuwa aikin har na gama sakandare, sannan kuma daga baya na zo mai gida na ina binsa har na iya aikin nan. Gaskiya in dai gini ne a zana filan a fitar da shi, to duk aiki na ne, ina zanawa kuma ina ginawa, kuma ina da yara ga su nan, da yaran tun suna ƙanana ma haka muke tafiya tare da su har suka iya a ƙarƙashi na kuma suka koya, kuma muna tare da su da yawa. Ina da mutum kamar 10 zuwa 15 haka da suka koya a ƙarƙashi na. Wasu yaran ma daga ciki haka suna zuwa makaranta kuma suna zuwa muna tafiya aiki da su, suna rufa kansu asiri. Ginin bulo na fi ƙwarancewa a cikinsa, saboda dai shi mai gida na ɗan kirki ya koya mu. Duka ba wanda ba mu ƙwarance a kai ba, mun ƙwarance a flat ko mun ƙwarance a bene, kowanne in ka ba mu ba wanda ba za mu iya ba. Kuma yaran namu ma su ma muna sa su a hanyar su iya flat ɗin kuma su iya benen, don yaro in dai zai daure ya koyi basira to shi ma ba wanda yaran mu a ciki wanda ba zai iya ba. Aƙalla dai kaga ina nan tufo ina sharaɗa, aƙalla dai yanzu zan kai shekara 24 ina aikin nan. To, shi a rayuwa kowanne yana da nasa kalubale din, saboda lokacin in kana aikin gini wani sa'in haka za ku yi kwangila da mutum, to ko ka karɓi rabi, wani sa'in ma rabin ya ƙi fitowa, wani kuma za ku yi aiki da mutum haka ya baku wani abun kuma dole sai dai kai haƙuri, tun kana zuwa wani sa'in haka za ka yi haƙuri. To shi ita a rayuwa ita harkar gini dole sai dai haƙuri, in ka ce za ka yi zuciya ku rinka faɗa da mutane ba za ka sami yadda kake so ba, kuma ba za ka yi kwastomomi a wajen mutane ba. Gaskiya ni ba ni da wani ƙalubale wanda zai tsaya min a rai, saboda gaskiya mai gidana lokacin da yana koya min bai ha'ince ni ba, tun muna zuwa da shi da daɗi da babu daɗi. In na ɗauki wuƙa ma, in ban ɗauki wuƙa ma ba ina yi har faɗa yake min, yana cewa na ringa ɗauka ina gwadawa, ina ginawa ina gwadawa. Don gaskiya har izuwa yanzu ba wani ƙalubale dai da ya tsaya min a rai tun ina ƙarami na lokacin da ina koya. Gaskiya na samu nasarori da yawa, don nasarar da na samu kaga na ciyar da kaina, ina ciyar da iyayena tun kafin su rasu haka, sannan kuma ga 'yan uwana, kuma ga nan na yi aure yau shekara 10, gashi na gina wajen da zan zauna, kuma haka 'yan abubuwa dai da ba a rasa ba, mutum na rayuwa shi ma dai yana da shi haka ne. Ina kira da matasa su zo su koyi aiki, saboda bai kamata yaro ko yana karatu ba ya ga sana'a ya raina. Da zaman da zai in ya dawo daga makaranta, idan mun ɗauke shi ko kuma sun ɗauke shi ma'aikata, mutum ya je
ya samu dan abin da zai rufe a kansa asiri, har iyayensa ma su ma su samu. Dan gaskiya bai kamata a ce mutum yana karatu kuma ya zauna a gida komai sai dai a bashi, saboda yanzu rayuwar ta riga ta canja. Ba zai a ce iyayenka komai in ba karfi ne da su ba a ce 100% suna gamsar da kai abubuwan da za su baka su ishe ka, to ba zai yi ba. Muna gaya wa matasa, dan da yawa kaga akwai matasan da yaro ne zai je makaranta ya dawo kuma sannan ya zo ya ce da Allah asabar da lahadi ko kuma wata ranar karatu ya ce ba zai samu dama ba, yana so mu ɗauke shi aiki, mu ce to shi kenan. Duk akwai ranar irin wayannan masu karatun muke ɗaukan su muke tafiya da su. Kuma gaskiya muna yi wa samari faɗa, bai kamata su dinga zama a wannan rayuwar ba aiki ba. Dole mutum yana karatu sai ya tashi ya ɗan nemi na kansa, domin kaga shi karatu yanzu na kuɗi ne. Dole mutum ya rinka fita yana ɗan nema, yana rufa kansa a siyar a samu ya gama. Ni a harkar gini to ne yanzu a harkar gini ai yanzu muna zanawa kuma muna ginawa, kuma yanzu Allah ya haɗa mu da wasu manya kwastomomi daga nan har Abuja. Muna so mu zama gida hawa 5 ne 10 ne, mu bukatar mu kenan. Alfahari da haka da yake mu kuma ka san yawanci kusan alfaharin mu a rayuwa yanzu a yanayin gine-ginen mu masu karamin karfi mun fi yin sa a Aza Najeriya haka, irin su state haka da muke dan fita dai hakan an kira mu haka, mun fi yin wannan. Amma kullum a rayuwa muna addu'a ma fiye da Najeriya ma, shi abu rabo ne, arziki ne na Allah, sai ga ka fita inda baka tsammani. Muna burin a rayuwa Allah ya cika mana burin mu fita fiye da haka ma. To da farko dai ina sana'ar sai da siminti da kayan dai gine-gine da sauransu, sannan kuma ina amfanuwa da su ta bangare da dama, kuma wasu ma suna amfanuwa da su, sakamakon ba ni kadai nake amfanuwa da su ba, wani ma ban san shi ba zai zo kuma ya zo ya amfana da ni ya tafi. To dai akalla na kai shekara 2 ina yin sana'an nan. Gaskiya yanayi ne, abubuwa ne da dama, wani ya zo ku yi ma'amala da shi cikin sauki, wani kuma gaba ɗaya baya nuna ma cewar shi ma'amala za ta yi da shi cikin sauki. To gaskiya kalubalenta shine kamar ba wani kalubale a cikinta, saboda ita sirri ce. Gaskiya ina kira ga matasa, kowa ya nemi abin yi, kamar lokaci yana ja, saboda zama haka ba zai yiwu ba. Dole sai mun tashi tsaye, mun zage dantse, mun nemi abin da za mu rufa kanmu asiri. Jan hankali shine da mu wannan ɗin kasuwancinmu, mu tsaya akan kasuwancinmu, mu ka'idantar da shi, domin duk yadda kaya ya zo ma da sauki, kai ma ka sake shi da sauki. Sannan kuma karka tsawwala wa mutane, sakamakon baka san kai ma yadda Allah zai tsawwala ma ba. Gaskiya ban mallaki komai ba saboda ban daɗe da fara ta ba, sai dai ina rufawa kaina asiri, ina rufawa iyayena, kuma ina rufawa wasu wanda ban san su ba. Akalla na kai shekara 2. Ni ma yaro ne har yanzu, sai dai abokanan aiki haka wanda muke tare da su suna zuwa wajen suna cin abinci, mutane daban-daban, da wanda na sani da wanda ban sani ba, sun zo suna karuwa da ni.
gaskiya suna da yawa, akalla za su kai mutane 15 ko masu fi haka. To ya danganta da yadda kayan ya shigo. Wani gurin kaya za a shigo da shi lungu ne, wani kuma a bakin titi yake. Saboda gaskiya mu nan lungu in ka shigo mana da kaya farashinsa ya bambanta da na wani guri. Yanzu za mu iya sayar ma da kaya a nan wajen kuɗin ka ji shi, in ka je wani guri kuma bai kai haka ba. Wani gurin kuma in ka ji sai ka ji ya iya fin haka, saboda akwai yanayin shigowar waje, lungu haka da sauransu. Kuma ita kasuwanci sirri ce, sannan kuma akwai abubuwa da dama a cikinta wanda ba kowa bane ya sani sai wanda yake cikinta. Fatanmu shine Allah ya dafa mana. To